Sayare na menji Khadija idaniya Khadija idaniya san Khadija sarauniyar mata dawo sarauniya mai kaunar ki ba zai gabaci ba Khadija idaniya san Khadija sarauniyar mata dawo sarauniya mai kaunar ki ba zai gabaci ba Allah khaliki gwanin shiriya kan halin ki babu ba jayayya lalle rayuwar ki ta shiriya dawawan zato na khairiya yau na ga Khadija kin shiriya lalle baki